Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Nasara Jamana, kirana da Nasara Jun. Barka ku dai da shigowa cikin wannan manhaja namu mai suna Hausa India Hausa Top. Ku danna mana subscribe, shi ku danna mana kararrawar sanarwa domin da mun zara mun dora dole mu sanar da ku. Barka da zuwa cikin wannan gasa, wannan dai kun san su, wannan jaruman masana'antar algaita masu ba da dariya. To dai wannan mutum guda shida dai kun san su dai masu ba da dariya dai, ba shi an gaggaya muku mai su burbudawa ba. Muna so ne mai sauraro in ka saurari wannan ka ba mu guda ɗaya wanda ka san idan haza shi cikin film algaita yana ba mu dariya sosai kamar haka. Amma ni fa a naura yi fa wancan mai lamba amma shi ka zaɓa mai saurare shi mun ji ta bakin naku in kuka muku zanna mana can kasan komi shi ku zaɓa. In dai lamba ɗaya ne ka ba mu lamba ɗaya, in lamba biyu ne kuma sanarwa ne wannan dai ga shugaban algaita mai suburbuɗa. Yanzu dai shi mun ji daga gare ku masu saurare, a saurara lafiya. Shi mun gani wanda ya lashe wannan gasa cikin wannan mutum shida. Assalamu alaikum. Ƙarya ne. Kai ya kuma yana gasa ta kace min kuma ƙarya ne. Baka da kunya. Keke na murƙusa ka. To duka dai abin da zamu iya kawo muku kenan, da fatan kun ji daɗin wannan ɗauka, kuma ga muna ta cancarewa ni da Rangila Master. Rangila ya cancarewa ce. Ya kake jin ta? Ko da mu ba ga kuma motsa jiki. Haka ne. To shikenan masu kallon mu, da wannan nake cewa Sabta! Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka.